Masu tambayan pink lips, I'm not a makeup type, shi sa ku ga na gabbar baki na hakan nan. Amma dan pink lips ina sai da pink lips. Kuka zuwa haka nan gehen baki na yayi baki, zazzabi na yi hucewan zazzabi ya fito min a wurin. So akwai pink lips kun gan shi. It's not the one that is going to look obvious. Kina ma iya fita da shi a matsayin jambaki. Yanzu kun ga inda color shi yake. Bari in dan rage shi ku gani, za ku ga kuma ya koma normal, yana da kyau sosai. Yawwa to kun gani. Na dan ƙara rage shi. Ni ma na shiga pink lips. Sannan masu tambaya, giwa zan iya sa pink lips in yi bacci da shi, za ki iya sawa. Dan ni ma ganawa na sa yanzu zan yi bacci da shi. Anything na cream, anything skincare ya fi aiki da daddare. So ganawa na sa zan kwana da shi. Sai gobe da safe in goge saboda ba zan iya fita da shi haka ba. Dan ni I do makeup occasionally, but I'm not a makeup type. Ni gaskiya ko powder ba na shafawa wallahi. Na shafa powder ma ɓata min fuska yake yi. Sai ya fito min da dark eyes ko ya fito min da pimples. So I don't use makeup on my face. I'm always natural. Thank you.